Labari na zuciya ke ce, soyayya ce ta ki ta yi tasiri 'yan mata. Labari na zuciya ke ce, soyayya ce ta ki ta yi tasiri 'yan mata. Ki san da ni na ki ne soyayya. Ko dare rana roko Allah na gamo da alkhairi cikin raina, tunanina lissafi nake na gamo da mai nuri. Ke ce dama wacce na gani nan kina tafiya sawaye akan tsari. Ke ce dai tsarin dare na kamuwa da san kina dama 'yan mata. A wurin sona kin zamo tawa, shi ranar farin ciki ba a boyewa. Misali kin kasance ta nunawa, koma mai za a yi ke ba na canzawa. Ki yanta ne na daina rudewa, babbar magana ƙaunar ki ta yalwa. Da ke zaniya da hoja ne, kalamin so daure ki min na